wabarakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki Ubangijin da yake ƙaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama akan cincinta da Allah ya muna baiwa da Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka. Malam ina addu'a Allah ya ji kan mahaifinka da afuwa da gafara. Allah shi yafe masa kurakuransa, kyawawan ayyukansa Allah ya lullunka a fayil ɗinsa na lada. Ubangiji Allah ya ƙara mahajiya lafiya. Wato Sheikh, maganganu guda uku na so in yi da ban so in yi magana ba. Na farko ina son mu yi addu'a ga babanmu Sheikh Abubakar Abdullahi Giron Argungun. A ranar da kake magana jiya mun je mun yi ta'aziyya gidan su Jarma. Ran da ka gane shi daga gidansu nan muka zo masallacin nan, kuma masallacin gaba a gama shi ba lokaci har aka kawo mana tabarma aka za Jabir muka aika lokacin muka ce je an so mana sako kafin ko da ma ya tawo mala ya ce ku wuce kuma ci. Allah ka ji kamalan Abubakar da afuwa da gafara. Sheikh Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Maganganu biyu da malam ya faɗa jama'a su nake son in ɗan yi tsokaci kaɗan a kansu. Magana ta farko da malamin magana akan ɗalibai matasa. Malam ko shakka babu duk malamin da ka gani ko ɗalibin da ka gani yana da zafin kai to bai da malami a gabansa wanda ya koyar da shi. Duk wanda adda uba yana jin zafin a ɓaci uban shi to ba zai zagi uban wani ba. Don haka matasa ku yi haƙuri da malaman da Allah ya baku, kuma ku lankwashe ƙafa ku yi karatu ga malaman. Allah zai taimake ku da izinin Allah makarantun nan ko ba za su mutu ba. Duka ji mutum na cika baki yana wasu maganganu a karan makalla, malami ne bai da. In dai yana da malami to dole ya mutunta wai. Kamar yadda ka bada labari akwai wani da aka ci ma kuɗi 750,000 an gama shi don girman Allah ya haƙuri ce wallahi bai. Aka haɗa zama aka yi ce bai, sai aka haɗa zama wanda ka bi ne miliyan 3 ya jagoranci zama. Yana zuwa ce shi wallahi ya saboda wayan gana bi ne miliyan 3 shi 750,000 na yake bi kuma ya ce wallahi bai wa Allah. Ka manta da sauran malam Giro na magana makalla ana sai zo ce mai akwai wani ya ce yana bin baba kaza na ce kada kai mai rashin kunya kai ka shiga cikin sha'ani cewa ya adiya ya ce na ce ban yarda ba ya ce ga hitan ta ka tafi sai ce to kyale bare zo wajen bari za a yi magana in ni je wajen su shugaba zan yi musu magana. Ko da haka zo ana labarin bashin kaza sai malam Kabiru Gombe ya tashi yana bayani ya ce akwai matawallan diki kaza yake bi da muka zo muka fara faɗa ma muka ce ya bashin miliyan nawa ne ya ce ko 15 ne goma amma ya yahe 8 sun yana da yawa sai ce ya yahe miliyan 8 ya ce to sauran ma sai ka su nawa ya ce su ma na yahe su to sai wannan da ana sai zo ce min ya ce sai an yahe shi na shi 500,000 miliyan 5 na miliyan 5 ke sai ya ji wani mai kusan miliyan 18 ya ce ya yahe na shi sai ya daga hannu ya ce shi ma ya yahe na shi to ka gaida lamari yake to jama'a yana cikin abubuwan da ya kamata kullum mu kano. Sannan aka makalla magana da malam yayi ku kiyaye ta, matasa da ku nake ku kiyaye wannan magana. Wallahi zalunci bai sa dan adam ya ci gaba. Mafi yawan matasan mu abin da ke nakasa kasuwancin ku wuce gona da iri, yin hidimar da jarin ka bayi, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke karya matasan mu. Wani na nan yana da kuɗi yana son ya ba wani yayi kasuwa, amma wancan da za a ba ya yi kasuwar to da ya riƙe kuɗin na halaka suna ji ba kada bai da. Yanzu wani na nan yana ya wallahi malam ɗaya daga cikin abin da ka faɗa ban iya lissafi ma adadin mutum nawa ne ɗan adam zai gani bai da sana'a ya jawo shi ya sa kasuwa kafin a halkanta ya durƙusar da mai gida. Suna da yawa kuma mafi yawa mawadatanmu suna da wannan ciwon, dole sai an gyara. Malamanmu ma suna da wannan ciwon, sai kun gyara. Wallahi ba wani mai kuɗi da ya samu kuɗi cikin tsanaki sai da ya wahala. In ka ce ɗanka ba zai wahala ba ƙarya ka kai, za ka koya mai kashin kuɗi, za ka mutu ka bar mai kuɗi ya iya kashin kuɗi bai iya biɗar kuɗin ba, ya kashe kuɗin kana mutuwa sai ya kama shaye-shaye.
saboda kuɗin nashi ba su kasuwa hankali kwance, sai ya ɗan sha abu bai sama bai ƙasa, shi ba mutum ba aljan ba, sai ya ji daɗin yin fata-fata da kuɗin, kafin ɗan lokaci kaɗan ya koma bai da. To ko malamanmu masu jin zafin a duki ɗiyansu, yanzu ku je ku duba da yawa makarantun nan da muke da su, maluman da ke karantarwa da yanzu ɗiyansu sun waye gari ba su yi karatu ba, su sun wahal da ɗiyan wasu, sun ƙi sanya ɗiyansu su wahala don ganin kamar ƙwaruwa ce. Yau ga malam ya sani, wallahi ka je gonan malam ka yi mai wahala, yana cikin abin da za ka rubuta a tarihin rayuwarka, yana cikin abin da za ka gani gaba. Malam ya zama muna argungun gonan shinkawa ga malam, da ni da su malam maduka tashi mu tai gonan malam mu yi aikin shinkafa da na gero. Amma yau ka ce wai son ka kai ka ji daɗi kai ɗaya da wayonka, wallahi ba za ka je ko ina ba, kuma duk yanda ka yi magabanka sai bayan ka ta yi maka, ɗan jira ɗaya a cimma wa'adi. Don haka matasa ku riƙe amana, ku zamo jajirtattu, ku nemi kuɗi, halat ne a nemi kuɗi. Abdurrahman bin Auf ya nemi kuɗi, sahabin annabi ne. Sayyidina Aliyu ya biɗi kuɗi, sahabin annabi ne. Talha ibn Ubaidillahi ɗan kasuwa ne. Ku je ku nemi kuɗi, Allah ya yarda, musulunci ya yarda, amma ku nisanci zalunci, ba a zuwa ko ina da shi. Kuma wallahi yau in za ka ba mutum naira miliyan 10 ya yi sana'a, bai iya sana'a ba, ka halaka shi. Don haka ɗiyanku da kun ka aiwa masu kuɗi, ku sanya su ƙarƙashin yaranku da sun ka iya kasuwanci, yanda kun ka wahal da su wahal da ɗiyanku. In suka iya wahala za su iya riƙe jari. Malamai yadda kuka wahal da ɗiyan wasu, kun ka yi musu bulala, kun ka yi ta mazurai, ana baka hankuri ba kai, sai ka doke su, ya haƙuri a doki naka. Wallahi in ba haka ba sai kaga karatu ga ɗiyan wani ba ga ɗiyanka ba, sai kaga karatu ga ɗiyan wani ba ga ɗiyanka ba. Don haka ina ba da shawara ga almajiranmu da malamanmu da masu kuɗinmu da matasanmu, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana. Wallahi yau wani da a cikin shago alhaji, hidimar da yake wallahi mai gidan nan bai iya yin ta. Wallahi abin da aka ce gida ne, wallahi gidan mai gidan nan ba a ci ne. Wallahi mashin ne mai gidan nan bai iya sai ne. Amma yana nan yana kashe dukiyar, in an ka kore a ce ɗan ƙanin uwa ta yana an ka kawo kuma ya kore shi, a ce ai wallahi bai da zumunci, kuma a yi ta zagi ne. In ya zauna ya durƙusar da shi, gidan ya durƙushe gaba ɗaya. Haka ina ba da shawara ga ɗalibai da malamai da 'yan kasuwa da matasa, ku riƙe amana. Wallahi duk yadda kai yi kuɗin haramun, wallahi ba su zuwa ko ina. Na gaya muku akwai wani almajiri na ya ce wallahi ya gamu da bafarawa ya ba shi kuɗi malam. Ya ce ya rance da Allah ya yi zaton daga kyautar da bafarawa ya bashi, to ba su koma gamuwa da talauci har abada. Tun lokacin malam, lokacin aka sha zaƙin nan, miliyan 70 bafarawa ya bashi. Ya ce wallahi 'yan kwanuka kaɗan malam, ina cikin kwanace ne ga talauci, mun gamu kan kam kuma babu wurin laɓewa, duk kuɗin sun ƙare, motocin sun ƙare. Don haka ku riƙe amana, duk wanda ya riƙe amana wallahi sai ta taimake shi. Alhaji Adamu dan bana nan bai mutu ba, ku je ku tambaye shi. Cikin labarin da yaka bamu, marigayi Alhaji Sule ba saura ya haɗa mai damuwar da agare wata rana nan wajen Maji, akwai wani mutum da ya yayi mai jinga, ya ci tushiya din nan kuma ya hana shi kuɗi, biyu tuna sai rene ya ɓaci. Amma ko Sani Aliyu dan Dawo da ya zo ya nemi waka, sai da ya ce irin ka sai an gama da Kano. Ya ce Sule ba saura alhajin Allah, ya ce irin ka sai an gama da Kano. Don haka da ya rike amana ya nemi kuɗin, ya samu ko bai samu ba. To duk wanda kuma gani da kuɗin nan, ku duba ku ga yadda suka ta maintain din kuɗi. Kuna ta zagin su, wani na nan da kuɗi ne kana gani roba din ne waci a gari. Wallahi malam, gudu tsoron taba suna yake ji. Ku tausaya musu, Allah ya muku albarka. Malam ka yi mu 'yan kasuwan mu addu'a, da matasan mu da 'yan bokon mu, malam ka sanya su cikin addu'a, har da matan mu alaga ta malam sai a cikin addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ban ji ba malam, ci gaba ɗaya. Ba masu kuɗi ba, wallahi suna ba su tsakani da Allah. Turkunan zan babu masu kuɗi da awa gaba ta yi wa
tsakani da Allah ne dai kun ga sallah na yi, ɗalibai wayanda ka iya karatu ba su da abin da ba su ba su ba, amma yana da mai bani 200,000. mara abu na iya ban 200,000 don Allah. Suna basuwa gwargwado. Ai abin da aka faɗi tsoron su kai kada a mai da su baya. Ai babu wanda bai son taimako, wallahi kowa na son a ce wani ya samu ƙarƙashin shi, kowa ya san turken da ya baro ne. Allah ya sa